yarka kace ba za ka ba mai waka ba, yarka kace ba za ka ba mai waka ba, yarka ba ta yi auren waka ba, amban kuma ba za ka baiwa malam ba, wanda ya ce ba za shi nema haramun ba. Ban ce mai kudi yana fada aibu ba, duk dan kasuwar da bai cika mudu ba, ko kuma mai rage ma'auni dan zamba. A masu shiga cikin siyasa sai cuta, da masu shiga cikin ciniki sai cuta, a mai cin hanci ko kuma mai karyata doka, masu ciko da marar kyau dan sai zamba. A mai shari'ar da zan yi ba dan Allah ba, ko shugaban da bai rika dan Allah ba, a har sarkin da bai ji tsoron Allah ba, abokaye da malamai masu mugunta, masu biyar dare da hanya don cuta, masu kiran da ba su yi domin Allah ba, ko masu sai da kwaya kwatanta, ko wannan da masu yahuza na keta, mai neman jini ya sha bar misalta. Ranar ɗaya a watan ɗaya ku ji gaskiya, yar murna ta shekarar baya da na biya, ana yi gamo abin da ya sa na saduda. Mai san ka za shi saka a damuwa, mai san ka za shi saka cikin dimuwa. Wata yarinya ta ganta kalar tabiya, ni na tare ta mun kazarta baki daya, mun zanta yarda da juna bisa gaskiya, yardar juna soyayyar gaskiya. Allah ya baka kai yawa kai daya, in ko ya hana ka ba wani mai tankiya, tafiya sannu ba hana mazuwa ba kaya, mun dau shekaru kamar 4 tafiya daya, ni da ita kamar mu ta kuma ba daya, ananiyar aurenta ba wani kullalliya, a iyayenta sun azana akan tsamiya, sun ka tsayar da ni akan magana ta daya, zan aure ta an ka ce wai wani ya biya, sun ga kuɗi sun canja niyyar su gaba daya, a auren dole za su yi mata sarkadiya. Ranar 3 a watan 3 zan ɗauka, ana zauna cikin gida dan ba harka, sai na tashi na shige dai in yi wanka, na ji an kira waya ta ina wanka, a kafin in fito in ɗauka ta yanka, ana koma cikin banɗaki gama wanka, a bayan na gama na sa kayan harka, a zan fita kasuwa in nemo na abunka, sai na ji yar ƙararrawar wayar ta doka, sai na daga ana sallama don kamunka, a an amsa da wata murya sassauka, sai na ji zuciya tana ta yi mun kuka, ta gane aman da ta jefa ba shakka, wayo rayuwa da daɗi ba harka, wayo gani na tsaya ta makar kuka, a ta fara da zantikanta da shasheka, a ta cewa na ba hannuna a cutarka, a sannan babu ne aka yi maka kamunka, a ban yarje ba an ka saka cikin shakka, sai na ji tausayin ta da kare da kuka, na tuna shekarun da mun kai san barka, na ɗausanta na saka a cikin takka, ya guje ni da jijiya bana ba harka. A auren dole ne ba wata riba, akai da kama da yarka za ka gaba ne ba, akai da ka je shi za ka tashi karangan ba, akai da ka aure ta za ka ga shashan ba, in ka bar ta kira wani ya gari ba, ashe mai san ka za shi saka cikin dimuwa. Allah ya sauke.